kai za ka ji a tunda ba ga hoto aka gane shi. Kun kwatan ba da Allah. duka ce mu ya bata ma amma dai ayi hakuri da Allah ayi Hakuri kamar da ya hakuri ba da sani na ne. Ya yi da Allah. Amma kai to ya ka share amma kamar da Allah kina ka. Ya ba ku ba shi. Inda aka san dai ma bai da yanzu ga wannan abin taka. Saboda ba ta. Ni ma dan unguwan nan ne ba wai ba ko bane amma dai tunda dai ba mu san juna ba dai kike kana haka bai kamata a ce ba san ka ba. A nan unguwan nake nan ina nan gidan wajen gidan malamin juna. Ya ce gina Alex Gani ne gina Alex Gani kuma ya kusa nake ya kusa nake ina nan gidan abin da ya zo jira ke dai ne ma ana wuri ya ana wuri da shi ke ana sai to shi yake ba jiwa sai jiwa tuni ba ta zan yi ba dai fita muna hira mu kace ba ka me ke so so ne ke ka bani labarin da zai sani da rage san da rai fara to amma guda ɗaya zan yi sai in tafi to shi ke wato akwai wani bature da shi da driversa za su yi tafiya ina ji na suna cikin tafiya sun ɗan yi nisa sai driver ya ji tusa ya dame shi bature sai ce wa driversa excuse me sai ya tusa ina ji na sai driver ya ɗan ji sauyin yanayi ya ɗan canja a cikin mota sai ya sauke glass iska ya fita ya sake rufewa suna cikin tafiya baturen na ya sake ce mai excuse me ya ƙara ya sake sauke glass iska ya fita to da tafiya ta nisa shi ma sai direba cikin shi ya rufe zai yi tusa sai juya ya cewa ogan shi ce excuse me sir sai ogan ya ce no problem sai put sai ya sake mai nauyi duk ta rikita mota tura ne to shanci ya sake glass duk iska ya fita ya na minti 5 tukuna ne ya daga ba daɗi tafiya ta sake nisa sai direban na ya ƙara jin ciki ya rude sai ce excuse me sai ce no park sannan ya fakin sannan ya na wuri kiɗa wannan haka da kake gani yana fitowa ne daga zuciyarka Allah mai ne su to yanzu ne ba za a bin ma ɗaya don Allah ƙarasa minti ɗaya to kawai da wawa iya zama idan ina waka ya sauko a gari can kamar wani su yi yabo Allah ka bani ƙarasa to a san ne da su rusu wani sanin kofuri da rediyo na sa ran bai zama lalle sabon nan ba nan goyi nan ba su yi a jini ka abin da ba tsawon kan wanda ni ba abin da ba dai to duk da haka ne sai kawai abin nan ba dole ba da ma'ayin tashi bismillah ya Allah me yake rubuta wallahi wata waka da ke rubuta to amma wata ce na ta min daɗi wanda addu'a mai gina da bin da rubuta shi ne nake ɗan ɗaukar wasu abubuwa ne ma nake rubuta gani ma zan yi Allah gwani kai ne ka kage samaniya
kayyo maza mata cikin salita ka ce musu manzo rasula abin biya ɗagun aminatu sidiya cancanta na san akwai so gaskiya ne yan uwa domin kwarabi ya sa shi nan ga halitta me sa mutum ya zamo kamar wani jarumi me ji kamar zai doke duka halitta datan ina zargi akan mai so kuji na mai da shi wawa cikin su halitta yau ga shi na fada a tarko mai wuya bege akan wata ya cikin su halitta a cikin mafarki mun daɗe mun daddale amma a fili babu wanda ya furta ya zanyi ne na zamo gwani a wajenta ne har ma ta sanni ta san ina kaunarta ni ba na so na faɗa da baki ta san ina matuƙar masifar so yana gare ta ko da ko ba ta so gare ni ku tabbata na cin maburina akan ƙaunarta ciwo kaɗan da kaɗan yake da ƙaruwa wataran awa ya gari ya kai ka kwanta. Wace ce wannan? Shi kuma wani irin soyayya yake mata haka? Wannan shi ake kira makauniya. Lallai kan makauniya. Amma Allah ya raba mu da irin wannan soyayya. Kai ta kuma abin da yawa masu yin hakan suna da yawa abin da yawa mutuwa ta shiga kasu ta bajin wasa ke dai kawai dai a dai sha'ani kawai dai amma ga ta daɗi ta yi daɗi yana da yawa aka tura ni fara da shiga da gaske Hello? Alright, so she did. Bye-bye. Yeah. Kasan menene kai kana wani haɗarai? To me fa? Yanzu maka gama waya da mijina ko ba zai dawo. Ba za ka ce ni murna ba kake haɗarai na ce maka mijina zai dawo gobe. Allah ya dawo da shi lafiya. Amin. Tafiya dawowa ga wani ya tafi bai dawo ba rashin samun doki ake hawa a jaki ai sukuwa yan tafiya dawowa ga wani ya tafi bai dawo ba rashin samun doki ake hawa a jaki ai sukuwa yan tafiya dawowa ga wani ya tafi bai dawo ba rashin samun doki ake hawa a jaki ai sukuwa kamar